Ku ziyarci tashar Arewa Plus Media subscribe ku danna alamar. Wai rayuwa gaba ɗaya ta koma sai kace juyin matsayi nan kai nan. Wannan Dan ubanka na zo ka fara kawo ƙarfi kwanan nan. ai baba gidan nan nake so in saida. Gidan nan? He na saida To kuma. gidan ubanka ne? To da ba gidan ubana bane tun da Wannan kaka. gidan fa na fara gina ma shine fa ina so ne ma aure fa idan na ga. Wani aure? Ai ni ba ni ba. Kar ka sake ka sayar da gidan nan dan ladi. Ni ba ka dan nan bandar shan mandula kawai ni ba ruwa na. He na saida. Gidan nan zaka ci gogomar ubanka. Dan iska. Ba baban da kudin mandula ba. Gindin ubanka na ci. Wallahi baba kare na mun Nace hankali gindin yana sha. ubanka dan ladi. Ayo! Zo mana, malam, ya aka yi? Yaro. Ya. Wannan gidan ba nasa bane ni ma ba nawa bane. Gidana ne. Wannan gidan na wani ogana ne ya bamu yace in gina masa aure dan ubansa amma shi ne yake so ya sai da shi. What? Hasan yanda muka yi da shi. Ya kusa da shi. Kuɗi fa na bashi half, Eh. na bashi kuɗi. Wannan gidan na bashi advance, shi isa kaga ina zuwa ina zaɓe. Kai dan Allah. Allah. To kai ya kana. Baba kai bane rannan na sai maka bakkola da lemun nan da kwalba da nama shi na sai mawa shekaran jiya kaji 10 ya cinye kwal ko ba ake ce mata har da ya cinye